tsinken. Na'am. A jikin tsire ba wani haramun sai tsinken nan. To. Shine haram. Wato a jikin tsire. Ba haram. Sai tsinke. Sai tsinken nan kawai. Shine wayasta alura. Shine wayasta aluwan. To. Allah shiga ta mala. Gida su. Wa sai kun. To kaji sai nama ɗanye wajibi ne ga mai gida. To. Wa zo ga kun. Ko ka zalla mala. Wa waje kun. Da wajiya. Ya watan takwashin tumaturan ta kuwan. To gaba ta malam da kace ya watan takwashin tumaturin ta kuwan. Shi tan takwashi ba a samun sa ko ina a majalisar ɗinkin duniya kasuwa. Abin sarawa ake samun sa. To shi ko binnin sara ina ne a kasuwa? Gabar da kasuwa. Gabar da kasuwa. Gabar da kasuwa. Yawa manjana. To da manja ke na malam in ka ji miya tana haske a unguwa to akwai manja. Yawa manjana da man shanu. Allah shi gafarta malam da kace wa manja na da man shanu. Wato in ka ji miya ta gaure unguwa da kanshi akwai man shanu. To. An sa man shanu. Na'am.